وما نؤخره إلا لعدد معدود يوم يأتي لا تكلم نفس إلا بإذنه فمنهم شقي وسعيد فأما الذين شقوا ففي النار لهم فيها زفير وشهيق خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربك إن ربك فعال لما يريد وأما الذين سعدوا ففي الجنة خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربك عطاء غير مجدود ما يعبدون إلا كما يعبد آباؤهم من قبل وإنا لموفوهم نصيبهم غير مردود ولقد آتينا موسى الهدى وتصديق فيه ولولا كلمة فبفضل ربك لقضي بينهم وإنهم لفي شك منه مريب وإن كلا ليوفينهم ربك أعمالهم إنه بما يعملون خبير فاستقم كما أمرت ومن تاب معك فلا تكفر إنه بما تعملون بصير ولا تؤمنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار وما لكم من دون الله من أولياء ثم لا تنصرون أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ayyawu muna laraba 14 ga watan ramadan hijrar manzon allah sallallahu alaihi wasallam tana da shekara 1444 wanda shine yayi daidai da 5 ga watan april miladiya tana da shekara 2023 to a ci gaba dai da darasin da muke gabatarwa daga tafsirin alqurani mai girma kuma daga cikin wannan sura mai albarka suratu hud alayhi salam idan ba manta ba kullun ina ƙara maimaita wannan abun cikin abubuwan da suratu hud ta zo mana da shi shine bada labari da kissoshi na annabawa wadanda suka gabace mu suka gabace annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam da kuma al'ummai da suka gabace al'ummar annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda bayan Allah ya kawo kissoshin nan a jere a ƙarshe yace zalika min amba'il qur'ana qussuhu alayka wannan abinda muka baka labarin nan wani abu ne na daga labarin alƙaryu da suka riga ku muke baka labarin su
cikin su akwai wacce take kufayin ta yana nan har yanzu akwai wacce take kuma an girbe ta babu sauran kufayin ta ba za a iya ba ba za a iya cewa ga ta ba sai dai a nuna a ce a nan wajen ne aka taba yin wata alƙarya mai sura kaza ko a nan wajen ne al'umma mai suna kaza ta taba rayuwa to duk da wannan abu da aka yi musu Allah ya ce duk in kun bi kissan nan tun daga farko har ƙarshe za ku ga wa ma zalamnahu mu ba mu zalunce su ba walakin zalamu anfusahum su ne dai suka zalunci kawunan su domin da da muka ce a daina abu sun daina da shikenan magana ta kare da da aka ce a yi kaza sun yi da shikenan magana ta kare amma walakin zalamu anfusahum Allah ya ce kuma fa ma aghnat anhum alihatuhum allati yad'una min dunillahi min shay'in lamma jaa amru rabbi wadannan iyayen gidin nasu da gumakansu da suke kira ko suke bauta ba Allah ba bata musu maganin komai ba yayin da al'amarin ubangiji yazo wa ma zaduhum ghayra tatbib ba abinda suka kara musu in ba kara hasara ba da tabewa da kara halaka to sai Allah yake gaya mana yace daga cikin sunnar Allah shine duk waɗanda suka yi zalunci to sai Allah ya ga bayan su ce wa kazalika akhu rabbika idza akhadha alqura wa hiya zalima in akhdahu alimun shadid wannan haka salan Allah yake haka rukun sa yake idan ya kama alqarya alhalin ta yi zalunci to wannan rukun nasa da kamun nasa mai radadi ne mai tsanani ne kuma duk lokacin da kamar yadda nake gaya mana duk sanda aka ga azzalimi yana zalunci kar a dauka wannan abun ya sha ne kar a dauka ai shikenan ruwa ta sha ba haka bane kawai dai yana kyale su ne wala tahsibannallaha ghafilan amma ya'malu zalimun inma yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar muhti'ina muqni'i ru'usihim la yartaddu ilayhim tarfuhum wa afidatuhum hawa kar ka dauka Allah ya kyale su ne aya akwai ranar da za a gane za a kama su da wannan zaluncin da suka yi Allah baya mantawa to shine sai Allah yake magana dama kuma shi baya yin zalunci wa ma rabbuka bizallamin lil abid wa la yazlimu rabbuka ahada inna allaha la yazlimu an-nasa shay'a inna allaha la yazlimu mithqala dharra wannan duk Allah haka yake shi baya zalunci ba a yin zalunci kuma bai yadda a yi zalunci ba kuma duk in an yi zalunci to Allah ubangiji baya kyalewa saboda abin da ke zalunci shine a yin tasarrufi a mulkin wani ba tare da yaddarsa ba ko amincewarsa to kenan kaga Allah bayan da za a yi zalunci domin komai nasa ne haka nan kuma daga cikin irin rashin hikima ta zalunci shine daukan abu a ajiye shi a inda bai dace ba to shi ko Allah mabuwayi ne kuma gwani ne a cikin aikin sa bayan da za a iya ajiye abu a inda bai dace a ajiye shi ba duk abin da ka gani to Allah ya san dacewarsa yayi maka haka idan Allah ubangiji ya yi ka a halar kalar ka yanda ya ganka to ita ce tafi dacewa a wajen wannan inda za a taru a mai da kai wata kalar daban da sai an ga yanda zaka koma a haka to haka Allah ubangiji yake so yanda ya yi ka din nan shi yafi dacewa da kai to shine a ƙarshe sai Allah subhanahu wataala yake cewa inna fi zalika la ayatan liman khafa azabal akhirah inna fi zalika cikin wannan abubuwan da muke faɗa la ayatan wallahi akwai aya amma liman khafa azabal akhirah ga wanda yaji tsoron azabal lahira zalika yawmun majmu'un lahun nas wannan ranar rana ne wanda duk kowa da kowa sai an tara shi a wannan rana wa zalika yawmun mashhud kuma rana ne wanda kowa sai ya halartu a wajen kowa sai an shaida ya zo wannan gurin to a wannan rana kamar yadda muka sani Allah zai tara mutane baki daya da na farko da na ƙarshe shi da illa wa yawma nashruhum jami'an kenan wa hasharnahum falam nughadir minhum ahada za mu tara su ba za mu bar ko mutum daya ba a cikin su haka Allah zai tara duniya baki daya da mutanen farko tun daga zamanin annabi Adam har a gangaro a zo kan Nuhu da Hudun da Salihun da Shu'aibun da Lutun da shi annabi Ibrahim din da annabi Musa da Isa da annabi Muhammadu duka har ƙarshen duniya tun daga farkon duniya har ƙarshen ta sai an tara su a wannan ranar a bisa sabani na lokacin mutuwar su
kuma kowa sai ya halarci ba wanda za a ce ba zai zo filin kiyama ba amma inda Allah ubangiji ya boye lokacin inda ya boye a ina za a yi inda ya boye kaga ba a san yaushe za a yi ba kuma ba a san a ina ne za a yi ba wannan kuma ya barwa kansa wadhalika yawmun mashhud wama nu'akhiruhu ba ma وما نؤخره إلا لأجل معدود وما نؤخره با با ما جنكر تد ونرانر دب مكاو تبع إلا لأجل معدود سيدن سبو دواني لو كتي وندا مكا إدد ديجيشي مكا قيي ديشي مكا تي سي لو كتن زائي واتو أبن دي أبن يكي مغانا أكي الله أبنجي يا إري دونيا كما إلي منسا يا تي شكرا dubu kaza ko dari kaza ko miliyan kaza za ta yi wannan kenan shin idan an gama wannan duniyar an yi tashin alkiyama an yi wannan abubuwa an gama dan wuta ya tafi dan wuta ya tafi wuta dan aljanna ya tafi aljanna shin abinda zai biyo bayan wannan abun to wannan kuma shi ma Allah ya barwa kansa sani zai ƙara wata halittar duniyar ne ya bar su suma daga baya su zo ya aike a wannan din sa kai koko babu wannan to wannan kuma shi ya barwa kansa sani cikamakon annabawa an san annabi Muhammadu ne amma wata halitta a bayan wannan shin da an yi tashin alkiyama an koma duniya ita kuma shikenan za zama me kenan an yi haka wai salunaka anil jibali fa qul yansifuha rabbi nasfa fa yadharuha qa'an safsafan la tara fiha iwajan wala amta Allah yake cewa suna tambayan ka menene duwatsu ka ce musu ubangiji zai nike ta zai sheke ta nasban shekewa za a nike ta a sheke ta kawai za a bar duniyar nan ka'an fako safsafan fili wanda haka yake la tarafiya wajen wala amsa ba tudu ba kwari a cikin haka za a yi ta babbal kuma me zai yi a gaba kuma shi ya sani ai da ba mu bane ko kenan akwai wasu kafin mu to kuma ba mu da tabbaci akan cewa kuma ba zai yi wasu ba bayan mu amma zai yi wannan shi ya barwa kansa sani yaushe zai yi shi ya barwa kansa sani duniyar shekara nawa za ta yi to shi sai dai na cewa tun suna yara ake cewa saura shekara biyar ai tashin duniya yace shi yanzu gashi dai har ya tsufa dai har yanzu ba ai ko shekara biyar din cikin ayyamul lahi ne ake ba dawo shi bai sani so amma dai kaga gashi har yanzu ba ai ba amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana zuwa cewa ibu istu wasa'a ka hatai ni fa ai ko ne da ni da tashin alkiyama kamar waɗannan abubuwa guda biyu yayi nuni zuwa ga yatsan sana na tsakiya da yatsan sama nuniya saboda haka tare suke kenan da shi da alkiyama a kusa kusa suke amma yaushe za a yi to wannan ba wanda ya sani yasalunaka an sa'ati ayyana mursaha qul innama ilmuha inda rabbi la yujalliha li waqtiha illa hu ba wanda zai bayyana ta ga lokacin ta sai shi فقلت في السماوات والأرض تانو يي أكن سمي دك سي أما غا غرانتي بودا دا شين لا تأتيكم إلا بغتا بذات زومك با سي با تارا دا كون شريا با سمو دا أكا أنا تكين هدم الدنيا كون وانا أبن سا لن سو ياجي يا واسا كومر سا كاپين تا إسانا مودن ستاشن هدك أما يتاش شيكنا تيلا ياسا مي سوران أبن المكشي يا حكا زي سرگا sai tashin duniya zo haka za a yi mai rubutu a allo ya dauki alkalami da allo ya dangwala ta wada ya dora kafin ya fara ko yana cikin yi lokacin zai zo yayi shikenan magana ta kai saboda haka ba za ta zo muku ba sai ba tare da kun shirya ba bagta to wannan yas'alunaka ka'annaka hafiyun anha suna tambayar ka kai kamar kai ka kewaye da sanin ta قل انما علم قل انما علمها عند الله yace kaga ya musu cewa ilimin ta din yana wajen Allah shi kadai walakin aktharan nas la ya'lamu mafi yawan mutane su sani ba to saboda haka tashi alkiyama da Allah yace wa ma nu akhiruhu ba ma yin jinkirin tashin alkiyama din illa li ajalin ma'dud sai da wani lokaci dan saboda wani lokaci ajali wanda muka kayyade ma'dud abun kirgewa
wanda mun ce daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza a ilimin mu to daga nan wajen za a tashi alkiyama to wannan rana idan yazo yauma yati yauma yati la takallamu nafsun illa bi idhnihi yauma yati ranar da wannan ranan zai zo la takallamu nafsun illa bi idhni babu wani rai da zai da za ta yi magana ko wata ko wani mutum da zai iya yin magana ko ko rai baki daya ba wanda zai iya yin magana baki daya fa kowa fa illa bi idhnihi sai da iznin Allah wannan faminhum cikin su waɗannan rayukan akwai shaqiyun wanda yake matsiyaci dan wuta wa sa'id akwai mai arziki dan aljanna to waɗannan su ne Allah Ubangiji yake magana akan akan su za a yi tashin alkiyama a ware ga ƴan aljanna fariqun fil jannati a ware ga ƴan wuta wa fariqun fis sa'ir yauma ya'ti mafi yawan ƙurra'u haka suka karanta musamman nafi da abu amr da al-kisa'i don haka suka karanta shi da yauma ya'ti yayin da sauran suka ce yauma ya'ti amma su waɗannan din su nafi'u suna yin sa suna yin ithbatin wannan ya din ne idan za su yi wasu idan za su yi waqf sai a shafe ta sai a ce yauma ya idan da za a yi waqafi a ce yauma ya to da haka za a ce amma in za a yi wasu sai a yi wannan dinta akai yayin da akwai qira'an da aka yi aka yi riwaya daga Ubay da Ibn Mas'ud waɗanda su kuma sun yi isbatin ya din wannan ya din da aka ƙara sun yi isbatin ta a wajen waslu da wajen waqfu yayin da akwai waɗanda suka yi hazfin ta kamar masu a cewa yauma ya'ti akwai riwayan da aka daga Ahmash shi kuma ya yi hazfinta ya goge ta ko zai yi waqfu ko zai yi wasu din ba saboda haka duka yau mai yati yake cewa to a nan a yau mai yati la takallamu nafsun ta din nan ainihin ta la ta takallamu nafsun ne illa bi idhnihi babu wani numfashi ko wani rai da za ta yi magana sai da izinin Allah kamar da yanda muka sani a bisa ka'idan nan na shafe daya ta ayi iktifa'i da daya tar kamar da ibnu malik yake cewa wa ma bi ta ayni tudi qad yuqtasar fihi ala ta katabayyana al'ibar abinda ya fara da ta guda biyu ana iya iktisarin sa ala ta a bisa ta guda daya katabayyana al'ibar kamar fadar ka da zaka ce tabayyana al'ibar ainihin sa ta tabayyana al'ibar كمان تكاد تميز من الغيظ اي نهنسا تكاد تتميز من الغيظ اها فاما سي الله سبحانه وتعالى يشافي تو wannan ma yauma yati la tatakallamu nafsun illa bi idhnihi babu wani numfashin da zai yi magana ko rai da zai yi magana sai da iznin Allah yauma yaqumu ruhu wal malaikatu saffan la yatakallamuna illa man adhina lahu arrahman wa qala sawaba ba wanda ya isa yi magana sai Allah ya bada izini haka yake wa khashatil aswaf lirrahmani fala tasma'u illa hamsa sai dai kawai ka ji din ko gunguni ba wanda ya isa yi magana sai Allah kadai zai ce wane yi magana anan an yi maganganu da yawa a wannan wajen tafsir din wannan aya wasu malami suke cewa to ya zami akwai irin wannan abun an ce ga irin waɗannan ayoyi waɗanda suka ce la takallamu nafsun illa bi iznihi la yatakallamuna illa man adhina lahu arrahman hadha yawmu la yantiquna wa la yu'dhanu lahum fayatazirun a irin waɗannan ai kaga duk wannan an ce ba za a yi magana ba amma akwai yawma tati kullu nafsin tujadilu an nafsiha tana jayayya akan kanta to ita kuma wannan tana magana kenan ana tana yin a magana akan kare kanta akwai wa aqbala ba'dhum ala ba'din yatasaalun akwai fa aqbala ba'dhum ala ba'din yatasaalun duk waɗannan akan ranar tashin alkiyama ne wa aqbala ba'dhum ala ba'din yatasaalun
قالوا إنكم كنتم تأتوننا عن اليمين كو أها وانتم كون فأقبل بعضهم على بعض يتساءلون قال قائل منهم إني كان لي كريم أي كاكا دوانا نن أنا مغانا كما نن أكن يتساءل أنا تنبايا سنة تنبايا لجونان سو كما أمانا الله يتي لا تكلم نفسه سيأكا تي أبن دكي أفايا أتكي تاشن القيامة لو كتيني ميسو لو كتيني ميسو ديد سوان الله ياغا يا منشي يأتي في يوم كان مقداره 50,000 سنة شكرا دبو همسن أكي وإن يوما عند ربك كألف سنة مما تعودون يأتي شكرا دبو ديا أما وانا في يوم كان مقداره 50,000 سنة كو 50,000 سنة هكا وانا دبو همسن wannan dubu daya in ka dauki dubu dayan ita kanta wuni daya shekara dubu kaga abun ai akwai tsayi da yawa ko akwai in kuma ka dauki dubu 50 shi ma kaga shekarar akwai amma Allah ubangiji yana cewa sari'ul hisab ne shi mai gaggawar hisabi shi yasa malaman tafsirin sun zo fasarar ayar duk inda Allah ya ce sari'ul hisab sai su ce zai yi wa mutane hisabi baki dayan su a kwatan kwacin gurgudan farkon wuni zuwa tsakiyar rana daga irin kwanakin ku na nan duniya duk an gama kowa ya san matsayar sa to haka Allah ubangiji yake to tunda tana da wannan tsawon to akwai lokutan da zai zama an yi wancan an ce ayi magana an ba da dama na ayi magana din ai dama Allah ya ce me اليوم نختم على افواههم سيتي وتكلمنا ايديهم زامو تمبري مريفي باكين سو اما سي مسا هنوان سو سي مغانا سو ني زاسي مانا مغانا كما سنن ده تاشي يتي حتى اذا ما جاءوها شهيد عليهم سمعهم وابصارهم وجلودهم بما كانوا يعملون وقالوا لجلودهم لما شهدتم علينا قالوا انطقنا الله الذي انطق كل شيء وهو خلقكم أول مرة وإليه ترجعون وما كنتم تستترون أن يشهد عليكم سمعكم ولا أبصاركم ولا جلودكم ولكن ظننتم أن الله لا يعلم كثيرا مما تعملون وذلكم ظنكم الذي ظننتم بربكم أرداكم فأصبحتم من الخاسرين وأن ديكا أنون قبو من سنزاسي مغانا amma can wajen kuma an ce hadha yawmu la yantiqun rana ne da ba wanda zai yi magana wala yu'zanu lahum baza'a musu izni ba fayatadhiruna su ba da hanzari amma ya ce kuma yawma yati la takallamu nafsun illa bi iznihi sai da iznin sa can kuma ya ce wala yu'zanu lahum baza'a musu iznin ba fayatadhiruna ba dai su ba da hanzari ya ce la yatakallamuna illa man adhina lahur rahmanu ba za su yi magana ba sai wanda Allah ya mar izini wa qala sawaba kuma in ya tashi zai fadi daidai can ya ce wasu suna tambayar juna ya ta sa'aluna to duk wannan ranar firgicin ranar tashin alkiyama shine sai zama wannan lokacin kamar yanda yace lam yalbahu illa sa'atan min nahari ya ta'arafuna bainahu haka akwai kuma ka annahum yawma yarawna halam yalbathu illa ashiyatan aw duhaha to duk wannan shi ba wani lokaci sai a ga lokacin yayi tsawo wani lokaci za a ga ya gajarce wani lokaci za haka dai rayuwa haka rayuwar lahira zaman alkiyama yake amma abin da ke akwai a ciki ba wanda ya isa ya magana sai Allah ya ba da izini ai kamar yanda ba wanda zai isa ya ceto sai wanda Allah ya ga dama wala yashfa'una illa liman irtada sai wanda ya ga dama man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi idnihi sai da izinin sa to wannan haka yake to dole kuma a yawma idhin la tanfa'u ash-shafa'atu illa man adhina lahu ar-rahman wa radiya lahu qawla sai wanda Allah ya mar izini kuma ya yarda ma yayi magana saboda haka ba wani rai wanda ya isa ya magana a karan kansa dan ta kansa ko dan ya isa ya magana illa bi iznihi sai da iznin Allah baki dai fa har da mala'iku da kowa kuma za a tara kowa da mutanen farko da mutanen karshe da aljanu da mutane da dabbobi da kwari
da namun dawa da mala'iku da waye da duk wata halittar da kake jin labari da wata baka taba jin labarin ta ba to ran tashi alkiyama sai Allah ya hada ta anan to kaga ina za a yi wannan taron wannan kuma Allah kada ya san ina ne zai yi ina za a je a hadu a yi wannan taron Allah ne kada ya san za a yi a ciki kaman yanda yanzu a idan ka ce aljanna tana sama to kai ganganci idan ka ce aljanna tana ƙasa kai ganganci idan ka ce aljanna huta tana ƙasa kai ganganci idan ka ce huta tana sama kai ganganci amma abin da yasa aka bi tunanin aljanna tana sama saboda daukaka ta fi zama a sama kaskanta kai ƙasa sai ake ganin to huta nan ne amma ba wanda zai ce maka ga inda wuta take ba ga inda aljanna take saboda haka sai ka rasa ya zaka yi ga wannan magana da kai amma inda take amsar ta shine a ina aljanna take a ina wuta take in kana so ka bada amsa akan wannan abun to kace Allah kadai ya san inda aljanna take kuma Allah kadai ya san inda wuta take akwai shi yanzu a gine Allah ne ya barwa kansa sani sai nan gaba za a gina Allah ne ya barwa kansa sani yaushe za a shige su Allah ne ya barwa kansa sani yaushe za a yi tashin alkiyama Allah ne ya barwa kansa sani a ina za a yi tashin alkiyama Allah ne ya barwa kansa sani ba a neman ka san wannan gurin abinda ake nema kai imani da shi shikenan kai imani akwai shi wa annas sa'ata atiyatun la rayba fiha wa anna allaha yaqfu min fil qubur shikenan إن الساعة لا آتية لا ريب فيها إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى دان أساكا وقوة دا أبندا زائي وانا تنساكي أبندا أي كتا سبو دهك الله أبنجي أنا يتي منا با وان دي سي مغانا إلا بإذنه سي دا إذن إنسا فمنهم تيكي وانا نمتانا أكي شقي مسياتي دان متا وسعيد akwai kuma mai arziki dan aljanna wannan aya at-tirmizi yana riwayan hadisi da isnadin sa zuwa ga abdullahi ibn umar radiyallahu anhuma daga baban sa abdullahi ibn umar haka abu ya'la al-mausili ya kawo ibnu jarir ibnu abi hatim sun kawo shi yana cewa lokacin da wannan aya ta sauka nazo na tambayi manzon Allah nace masa ya rasulullah wannan aya da ta sauka ce yawma yati la takallamu nafsun illa bi idhni fa minhum shaqiyyun wa sa'id cikin su akwai dan wuta akwai dan aljanna sai yace to fa alama na'mal amin shay'in furiga minhu aw min shay'in lam yufrag minhu yace akan me to zamu yi aiki yanzu kenan ya manzan Allah akan abinda an riga an gama da shi koko abinda ba a riga aka gama da shi ba sai ce ala shay'in furiga aw ala ma furiga minhu abisa abinda aka gama da shi wajara bihi alqadar aw wajara bihi alaqlam aw wajarat bihi alaqlam da an magana akai wato abinda alqalami ya riga ya tafi akai an riga an rubuta an gama akan sa ne za ku yi aiki walakin ya umar kullum muyassarun lima khuliqa la sai dai fa kowa an sauƙaƙe shi ga abin da aka halicce shi dan shi zaka ga wani idan yana yin wani abu abin kai yana maka wahala amma shi baya jin wahala baya jin komai yana makar sa shi ma da yin wannan abin da yake yi haka ne yanzu wani idan kawai ya samu yana shan ruwa ya ga dama ya zauna ya bude karatu alqur'ani ya gyara muryarsa ya kama tilawa ba zai tsaya ba sai ya yi izifi 20 ba ruwansa ba wani abu ne wannan abun kuma yana nishadi yana jin dadi yana haka amma wani in ka ce masa yayi wannan abun fa ba karamin abu ne ka hada shi da aiki kuma saboda karan farko ma tukuna sai inda tilawar za a yi in babu kuma kaga me za a yi kaga ba za a yi ta ba kenan so haka kuma wani kuma in ka ganshi a wani fagen da yake yin wani abun sai kaga abun har mamaki yake ba to kowa Allah ya hore shi ga abinda ya halicce shi dan shi akwai da yawa daga cikin mu a nan wajen ba mamaki shekara 10 a baya
baya mafarkin yana nan wajen yanzu zaune ko kuwa a cikin irin halin da ya tsinci rayuwarsa a yanzu shekara 10 a baya baya auna wa kansa cewa haka zai yi watakila wani yana tunanin yayi kaza ko yayi wane ne ko yayi menene ko yayi menene haka ne wannan tunanin a wajensa amma sai Allah ubangiji ya tafiyar da wancan abun ya zama labari sai ya zo ya kawo shi ya saka shi a nan wajen da haka cikin mu shekara 10 nan a baya ba wanda yake tunanin magabacin shi ya rasu a wannan lokacin saboda haka yana ganin kawai yana ma cikin jin dadi komai sai dai a masa kawai yanzu ga responsibility ya hau kansa aha haka abubuwan suke ko to babu wanda yake auna wannan to kowa daga cikin mu Allah ya halicce shi ya sauƙaƙe shi ga abin da ya halicce shi dan shi saboda haka aka cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sayyidina Umar radiyallahu anhu manzon Allah yake ga masa cewa wadancan ayyukan duka an gama kuma ga shahararren hadisin nan na Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu inda yake magana akan inna ahadakum la yujma'u خلقه في بطن أمه 40 يوما نطفة ثم يكون علقة مثل ذلك ثم يكون مغلة مثل ذلك سنن سي الله سبحانه وتعالى ثم يرسل أما ذلك ثم يرسل إليه الملك فيؤمر أو فينفخ فيه ثم يؤمر بأربع كلمات بكتب رزقه وأجله وعمله وشقي أو سعيد tin yana cikin tin yana nutfa tin yana alaka tin yana mudgha tun lokacin da aka hura rai a wajen sa dama Allah ya ga mana ai fim khalaqana nutfata alaqatan fa khalaqana alaqata mudghatan fa khalaqana almudghata izaman fa kasawna alizama lahma thumma ansha'nahu khalqan akhar fa tabarakallahu ahsanul khaliqin thumma innakum ba'da dhalika lamaytun thumma innakum yawmal qiyamati tub'asun kuma haka za a tashi ku ran tashi alkiyama amma tun a waccan zaman waccan marhalar da an hura masa rai sai a turo mala'ika ya umarce shi a umarci mala'ikan ya rubuta abubuwa guda hudu kalmomi guda hudu ya rubuta arzikin sa ya rubuta aiki a ajalin sa ya rubuta aikin sa sannan kuma a rubuta dan wuta ne ko dan aljanna ne haka za a masa saboda haka arzikinka baka da yanda za a yi ya kaute maka shi yasa manzon Allah ya gaya mana a hadisi Abdullahi ibn Abbas yace fa ma akhtaaka lam yakul li yusibak wa ma asabaka lam yakul li yukhtiak abunda di ya tame ka ba zai kuskure maka bane dama abunda di ya kuskure maka dama ba zai same ka bane saboda haka karka ma samu damuwa arzikinka ba yanda za a yi ya wuce ka yanzu nan zaka je ka sai da hali kayi a cin mutunci ko kai kaskantar da kanka ko kai abubuwa na ƙarya ko na rashin gaskiya dan ka samu abin da dama a rubuta zaka samu ko ba kai ƙaryar ba sai ka samu haka yake in ka tashi ba za ka samu fiye da abin da Allah ya rubuta ya za ka samu ba shi yasa sayyidina Ali ibn Abi Talib yake cewa utlubu hawaijakum bi izzati al-anfus fa inna qada'aha bi yadillah ku nemi bukatunku kar ku wulakantar da kanku saboda neman bukata ku nemi bukatunku da yanda ya dace domin biyan bukatar yana wajen Allah Allah ne mai biya saboda haka za ka bata lokacinka kai ƙarya kai coge kai haɗan bel kai ƙasa da faɗi kai menene duk abin da zaka yi ka zubar da mutuncinka ka samo abin da dama an rubuta shi zaka samu eh shi ne kawai ta wata hanya ne ko ba kai wannan ba sai ya baka haka yake kamar yanda ajalinka ba zai gushe ka ba إذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون إذا جاء أجلهم فلا يستأخرون فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء كسر الدواء ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها اللي هو كتير تقول الله بزيد يمكن تاب سبوا ده هكذا كمان يندى أجل إنك بزيد بشيء بزيد كسكري كبا هكذا نمكما أرزقينك بزيد كسكري كبا
ومن كانت منيته بأرض فليس يموت في أرض سواها wanda dai ya zama mutuwarsa a wani gari take to ba yanda za a yi mutuwa a wani garin in ba can ba ba ina ba mu labarin kisan nan ta Sulaimanu da mala'ikan mutuwa da yazo wajen sa bai tarar da wani mutum a wajen ya kura mar ido yana ta kallon sa yana ta kallon sa ya tashi ya tafi da ya tafi ya ce masa mala'ikan mutuwa daga ka kura wa bakon nan fa ido har ya fara tsarguwa me yake faruwa ce ai abin da yake ban mamaki yace aka yace ai an tura ni ne da dukiran sa a ƙasa kaza kuma sai na ganshi a nan wajenka sai ya ce to ai karka yi mamaki ya ce zuwan nan da ya zo ne yana matsa mu akan da Allah shi dai a taimaka mashi a sa iska ta kai shi gari kaza ya ga nawar haka wannan iskan nan wali Sulaiman ar-rih guduha shahrun wa rawahuha shahr tafiyar ta in tai sammako tafiyar wata guda take in ta maraito tafiyar wata guda take wali Sulaiman ar-rih asifatan tajri bi amrihi ila al-ardi allati barakna fiha وكنا بكل شيء عالمين من san komai mu muka bashi iska saboda haka annabi Sulaiman in zai tafi gari sai kawai a taru a shifi da katan kafet da mutane aljanu da mutane tsuntsaye dabbobi kwari a dora murhu ana girki ana waye ce to tashi da sunan Allah sai iska ta tashi ta kai shi garin da za ta kai shi aha ana yi ana cin abinci shine aka bamu yanzu a zamanin al'umuradin Muhammadu a cikin jirgin kasa a cikin jirgin sama sai kawai a hau a kama hanya a tafi nan Saudiya awa biyar ta yi yawa ka sauka a Jidda har abincin kuma za ta kawo muku kuna ci ka ce a kawo maka shayi ka sha ai wai kuna ci kana ana ci ana hira a ciki haka ake yi to iska na yasa a dauke ta a kai shi a dauke shi a kai shi wannan wajen yace yawa ko da na ji sannan ya bar nan wajen ya tafi cinye ya dauke shi to haka rayuwa ta to ajalinka ba yanda za a yi a ciki abubuwa guda biyar din nan inna lillahi indahu ilmus sa'a wa yunzilul ghais wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun ma za taksibu ghadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut ba inda ba wanda ya san inda zai mutu to baka san inda zaka mutu ba baka san yaushe zaka mutu ba baka san ajalinka ba amma shi Allah ya sa a rubuta tun ranar da aka hura maka rai ba zai wuce shekara kaza ba in yazo ba za a jinkirtar ba za a ƙara ba za a rage ba la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha haka nan kuma aikin sa Allah zai rubuta arzikin sa ajalin sa aikin sa sai kuma dan wuta ne ko dan aljanna wannan shi ma an rubuta hudu shi yasa sai manzon Allah ya ce fa wallahi alladhi la ilaha ghayruhu na rantsa da ubangijin da ba wani ubangiji sai shi inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli aljannati hatta ma yakunu bainaha wa bainahu aw bainahu wa bainaha illa zira fayasbiqu ilayhi alkitab fay'amalu bi amali ahli an-nar fayadkhuluha yace shi yasa ɗayan ku zaka ga yana ta yin aiki irin aikin yan aljanna sai ya kasance tsakanin sa da shiga aljannan bai fi zira'i ɗaya ba taki ɗaya sai kawai yayi aiki irin aikin yan wuta sai ya mutu yana aikin yan wutan kawai sai ya shiga wutar wa inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli an-nar hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira fa yasbiqu ilayhi alkitab fa ya'malu bi amali ahli aljanna fa yadkhuluha yace sai haka kuma ɗaya daga cikin ku zai ta irin aiki in wuta sai ya kasance tsakanin sa da shiga wutar bai fi kamu ɗaya ba ko zira'i ɗaya ba sai irin aikin ɗan aljanna sai ya mutu yana yi kawai sai ya shiga aljanna to saboda an riga an rubuta riga littafi ya riga ya yi riga ya gare shi akan ɗan wuta ne tun a can wannan to shine sai manzo shi yasa sayyidina Umar yace to wai shin akan me muke aikin nan ne kenan ya manzan Allah akan abin da an riga an gama ko ko abin da ba a gama ba yace a'a an gama sai dai kowa an sauƙaƙe shi ga abin da aka halicce shi akan sa an halicce ka dan kai abu kaza sai ka ga mutun yana yi yanda ka ƙware da karatun alqur'ani haka wani ya ƙware da ƙarya ka ko ai ba abin da yake qur'ani gaskiya ko aha to haka wani ya ƙware da ƙarya abin da ba ai ba shi zai fada saboda haka gurgurdan iyawarka da alqur'ani gurgurdan iyawar wani da ƙarya
gurgurdan iyawarka da alqur'ani haka wani ya kware da waka kawai ta shirmen da ba san ya take ba a ciki haka abun yake ai babu wani amfani wani in ya ma fada kace masa me yake nufi da wannan abun shi ba bai sani ba domin wasu yaran ma na aljannu ne ai wasu yaran aljannu suke sakin su a ciki su wani charman dudu su aye yaraye nana ya dume ne maganan su ka gani kawai sai dai a ce kawai a ana yi dan saboda sauti sound ne ya zama amma babu ya fi kama da surkulle irin na shirmen aljannu sama haka ya iya su ya iya shi ya iya kuma abin da ya iya kenan baya jin gajiya saboda haka duniya sai kowa ya godewa Allah idan ya ganshi a cikin halin da yake ciki saboda inda Allah ya ga dama yana iya yin ka wani abin daban ba wannan ba in fa kasancewar ka mutum ma kadai in ya ga dama yana iya mai da kai ba mutum ba kai ba kai kace ayi ka mutum din ba to saboda haka fa minhum cikin mutane akwai shaqiyun dan wuta wa sa'id akwai dan aljanna to sai Allah ya ci gaba da ce mana me فأما الذين شقوا ففي النار لهم فيها زفير وشهيق خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربك إن ربك فعال لما يريد فأما الذين شقوا waɗannan mutanen da suka zama suka tsiyace din waɗanda aka ce musu sune wanda aka ce fa minhum shaqiyun wa sa'id fa amma alladhina shaqu waɗanda suka tsiyace din fafin nari sune suke cikin wuta lahum fiha suna da a cikin ita wutar suna da mai zafirun kururuwa wa shahiqun da kuma shasheka an ce zafir idan jaki zai yi kuka zaka ji farkon kukan sa yana farawa ne da ihu shi yasa Allah subhanahu wataala yake ga mana waqsid fi mashika waghdud min sautik inna ankara al-aswati la sautul hamir mafi ankarewa mafi murya wacce take a barki ba a santa ita ce muryar jakuna saboda haka sai aka ce to abinda za a yi zaka ji jaki idan zai fara kuka da ihu zai fara sai ka rika jin wannan ihu yayi da ci yana yi can kuma sai ka ji ya kare kuma da shisheka kuma yayi dan ban iya kukan jaki ba na gwada muku yanda ake amma dai duk wanda yake jin yake wannan din jaki ya san haka ake yi akai ina tunanin jakuna yanzu kan kamar irin su waɗannan ɗan yaran su kan watakila ba su san jakuna ba yanzu amma dai haka ake yi da ihu yake farawa ya ƙara to wannan ihun shine zafir wannan na ƙarshen shine shahiq sai Allah ya sifanta shi da mafi munin murya abinda za su yi kenan a wuta khalidina fiha kuma madawwama zama a cikinta ma damati samawati wal ardu har abada za su zauna mazawar sama da ƙasa ko sammai da ƙasai sun dawwama illa ma sha rabbuk sai abinda ubangijin ka ya ga dama inna rabbaka shi ubangijin ka fa'alun mai iko ne mai aikatawa ne lima yurid ga abinda ya ga dama duk abinda yake so haka zai aha wa amma allazina نعم وأما الذين سعدوا ففي الجنة خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربك عطاء غير مجذوذ أولنا آية الله يتي وأما الذين سعدوا أما ولن نسك زمان ما سأرزكي سك أرزكت دع الله يتي فمنهم شقي وسعيد فأما الذين سعدوا وأما الذين سعدوا ففي الجنة su kuma suna cikin aljanna Allah ya sa mu na cikin su khalidina fiha suna madawwama zama a cikin wannan aljanna din
madamati samawati wal ardu mazambar matsawar sammai da kasa suna dawwame illa ma sha rabbuk sai abinda ubangijin ka ya ga dama ata'an wannan kyauta ce da ya basu ghaira majdud ba wanda za a yanke ba ba wanda za a gutsure ba idan an ce jazzahu ya tsinke shi ko ya cire shi sai shekul islam yake cewa fa yumsi kaman kad jazza bil kaffi marina eh to tsinkewa kira to ba wacce za a tsinke ba waɗannan ayoyi suna daga cikin ayoyi masu yawan magana a cikin suratul hud domin anan asiyakin ayoyi guda biyu din malaman tafsir sun yi maganganu da yawa domin Imam Al-Qurtubi anan kadai sai da ya kawo magana matsala sama da 11 a wannan wajen maganar fa ammal ladhina shaqu wadanda suka zama matsiyata ƴan wuta fa fillari suna cikin wuta lahum fiha zafirun wa shahiq khalidina fiha suna madawwama zama a cikin ta ma damati samawati wal ardu matsawar sama da ƙasa sun dawwama illa ma sha rabbuka sai abinda Allah ya ga dama to tambaya anan sama da ƙasa za su tabbata ma damati samawati wal ardu illa ma sha rabbuka sai abinda ubangiji ya ga dama me aka toge me aka istisna'i sai abinda ya ga dama sannan su fita za su fito daga wuta ko za su dawwama a ciki haka su ma waɗancan ƴan aljanna ma damati samawati wal ardu illa ma sha rabbuka sama da ƙasa za su dawwama ko za su bushe illa ma sha rabbuka me aka istisna'i za su fito daga aljanna ko ba za su fito ba to anan fa malaman tafsir nan fa aka tafi aka bazama aka rinka maganganu a ciki amma baki ɗayan su in mun haɗe su za mu tsatsinci kaɗan daga ciki saboda sai a mamanta da maganar da ake yi akai aka ce ma damati samawati wal ardu matsawar sammai da ƙasa sun dawwama aka ce to wannan abun karin magana ne na larabawa abinda ake nufi duk abinda zai dawwama sai ka ji mutum ya ce la af'alu kaza ma damati samawati wal ardu ma la af'alu kaza ma takhalafa al-layl wan naharu la af'alu kaza ma gannati al-hamam ko ma gannal hamam irin wannan dai saboda haka karin magana ne a iya abinda ake ga zai dawwama har abada ake nufi saboda haka sai Allah yayi ta'bir din da irin salon yaran larabawa tunda alqur'ani ya sauka ne da harshen su saboda haka in su ce ma damati samawati wal ardu abinda ake nufi kenan har abada suna da wa majma'a a cikin ta to sai kuma ma damati samawati wal ardu sai kuma cewa a'a sama da ƙasan da ake nufi ta cikin ta lahira ake nufi ba ta duniya ba sama da ƙasa akwai ta lahira banda ta duniya wannan ta duniya baki ɗaya za a tattare ta ne a lullinke ta a aje sai kuma lokaci wani abin da ya ga dama ya yi shekul islam yake cewa duk dai in an kewaya an yi komai da komai za a tare ne a ƙari a cikin huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin saboda haka al'akhiru din nan sai fa ya koma babu fa komai fa to ala ayi halin dai maganar da ke faruwa a ciki shine ma damati samawati wal ardu matsawar sammai da ƙasa sun dawwama to na lahira ake nufi Allah ubangiji ya ga mana yace yawma tubaddalu al ardu ghayra al ardi was samawat wa barazu lillahi al wahid al qahhar ranar da za a musanya wannan ƙasa ba wannan ƙasar ba was samawatu hadda sammai yawma tubaddalu al ardu غير الارض با wannan ba والسماوات وتبدل السماوات kenan abu sanya sama ita ma ta zama ba wannan ba kenan a aljanna akwai sama akwai ƙasa sai dai ba irin wannan ba kuma kowanne wajen da za a zauna to akwai saman sa akwai ƙasan sa amma ba lalle sai ya zama irin kalar wannan launin ba ba kuma sai ya zama irin waɗannan ba sai yanda Allah ya shirya kawai anan wajen kamar yanda nake ga mana duk imani ake so kai sannan kuma Allah subhanahu wataala da yana gaya mana labarin ƴan aljanna sai ya ce
وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين وأورثنا الأرض وتعرض لي كان بكنا نبت الدنيا وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا an kora su an kai su zuwa ga aljanna hatta iza dawuha wa futihat abwabuha abudi ace ku shigo wa qala lahum khazanatuha masu karanta ce salamun alaikum tibtum kunti dadi amincin Allah ya tabbata a gare ku farkuluha ku shige ta khalidina kuna madawa ma zama a ciki sai suka ce alhamdulillahi alladhi sadaqana wa'adahu godiya ta tabbata ga Allah da ya gaskata mana alƙawarinsa wa awrafana al-ardh ya gadar mana da ƙasa na tabawwa min al-jannati kaga aljanna ne ake magana akai suka ce saboda haka ma damati samawati wal-ardh dinnan da ake nufi aljanna sama da ƙasan lahira sama da ƙasan cikin aljanna da sama da ƙasan cikin wuta da Allah yace innal munafiqina fid darakil asfali minan nar a can ciki ne kina akwai ƙasa ko akwai kuma sama ko a haka to irin wannan shine to kenan sai aka ce ma damati samawati wal ardu ko dai ana nufin an kawo ta ne saboda ma'anar dawwamuwa amma sai aka yi yaran da irin yaran larabawa shi yasa aka ce as-samawati wal ardu ma damati samawati wal ardu har abada ake nufi koko a saman lahira da ƙasan lahira ake nufi muddin suna nan dawwame to wannan shine magana takaitacciyar magana akan wannan cikin masu yawan illa ma sha a rabbuka sai abinda ubangijinka ya ga dama to nan ne aka yi magana aka tattauna dan nan hatta mu utazila da ahlus sunna wal jamaa sai da aka gwara a nan wajen daga cikin ahlus sunna wal jamaa arwaita hadisai na nuna cewa akwai hadisin Anas akwai hadisin Abu Huraira akwai na Abdullahi ibn Mas'ud akwai na Abu Umama Al-Bahili wanda Tabrani ya kawo wanda yake cewa wuta jahannama za ta kasance har sai ya zama a lokacin da take ciki babu ma kowa a ciki yace har zaka ga wasu abubuwa sun fito a cikin ta na alamar ta zama kubayi akwai hadisin Abdullahi ibn Amr ibn al-As wanda yake cewa har sai ya rika zama kofofin ita wuta din jahannama suna kadawa haka suna irin bugawa din nan in gida ba kowa din nan me iska na kada wannan din akai to anan ne shi az-zamakhshari al-kashaf yace ce ni ban san har sai da ya fadi kausa san maganganu ga Allah bin Amr bin al-As wanda bai kamata a gaya wa sahabin annabi wannan maganar ba to ala yayin da maganar ra'ayi ce anan dan haka tunda bai kamata a faɗa ba bai kamata mu maimaita ta ba amma yana rubuce a al-kashaf in mutun yana so ya je ya kwakwalo ya duba ya gani ya gane wa idan sa abinda ya ce ma Abdullahi bin Amr bin al-As yawa al-kashaf na az-zamakhshari a karkashin wannan aya saboda haka su mu'tazila sai suka ce a'a ba wani fita duk wanda ya shiga wuta ba zai fita ba duk wanda ya shiga aljanna ba zai fita ba ita dama aljanna amsa ta bayar da cewa ba za a fita ba saboda ayar ta ce ata'an ghayra majduz kyauta ce wacce ba za a tsinke ba aha lokacin mu ne to ata'an ghayra majduz kyauta ce wacce ba za a tsinke ba saboda haka ita dama an nuna ba za a fita ba amma dan me yasa aka kawo illa ma sha a rabbuka a cikin nata ita kuma tunda ba za a fita ba to shi ma magana za ta zo mana akai ai yanzu ba mu ma gama da wannan ta wutar ba tukuna illa ma sha rabbuka sai aka ce sai abinda ubangijinka ya ga dama na su fita to sai su fita fa ammal ladina shaqu wadanda suka zama matsiyata fa finnar za a sa su a wuta lahum fiha zafirun wa khalidin da za su dawama a ciki haka ne ka'idar illa ma sha rabbuka sai fa abinda ubangijinka ya ga dama na yayi bayan sun shiga din in ya ga dama yana iya fidda su in ya ga dama yana iya barin su ko illa ma sha rabbuka kenan saboda haka sai aka ce illa ma sha rabbuka kenan akwai ceto manzo Allah ya ce shafa'ati li ahli al-kaba'iri min ummati
har akwai riwayan hadisin da aka ce za a sa wadansu ƴan jahannama cikin jahannama su zamanto sun yi sun koma bakkirin kamar gawayi sannan a dauko su a maido su a shigo da su aljanna sai a rika cewa waɗannan su ne ƴan jahannama a hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah madaukakin sarki ya ce na halicci wuta na halicci aljanna wannan na tara mata mutanen banza wannan na tara mata mutanen kirki kuma kowace na mata alƙawarin sai na cika ta yace amma ita aljanna har sai ya zama akwai guraren da bata cika ba ai kasan Allah subhanahu wa ta'ala ya ga mana yasariu ila mafilati min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin sabiqu ila maghfirati min rabbikum wa jannatin 'arduha ka 'ardi as-sama'i wal ardu kaman fadin sama da kasa haka ma suke ana maganar cewa karamin dan aljanna wanda bayan ya danyi wannan shekara 500 a wuta din za a sa wadansu a ciki karan farko sai sun shiga wuta shine aka ce shaqudin sun zama matsiyata dan karan farko da aka gama an watsa su wuta amma daga baya sai Allah ya riske su da rahama ko ce tan annabi Muhammadu ya riske su to za su sai Allah ya fitar da su a wannan wajen to wanda zai zama karami ya zo daga baya shine wanda zai samu kaman girman duniya hudu nasa ne wannan ai manzo Allah ya faɗa ya ce la mawdi'u sawti ahadikum fil janna khairun min ad-dunya wa ma fiha gurbin da ɗaya daga cikin ku zai aje bulaliyar sa kadai a aljanna misali ne akai maka daidai inda zaka aje bulaliyar ka a aljanna to ni'imar da take tattare da wannan wajen tafi duniya da abin da ke cikin ta in kana so ka huta a labarin aljanna ka dauko hadisin annabi da yace ma fiha a cikin aljanna ma la aynu ra'at wala udhun samiat wala khatara ala qalbi basharin akwai abin da kunne bai taba ji ba ido bai taba gani ba zuciya bata taba tunanin sa ba haka yake sannan kuma har ma an ce ni'imar aljanna tana maimaituwa ne tana canzuwa tana sabuntuwa da abin da zai zama idan ka ya kalle maka zai ma dadi ko zuciyarka za ta so saboda Allah ya ce wa fiha ma tashtahihi al-anfusu wa talazzu al-a'yun akwai a cikin ta a aljanna abinda ma tashtahihi al-anfusu zuciya take so wa talazzu al-a'yun ido yake jin dadi in ya gani saboda haka idan mutum ya ga dama yana iya cewa yana so a kawo masa a safara irin kamar wacce malam mai hijiran nan safara amma a jikinta ya zamanto da test na zuma da na gishiri da na magi da na kalwa daudawa a lokaci daya ya je yana son haka to idan ya diba ya sa a bakinsa sai ya ji haka haka Allah ya tsara aljanna amma fa kamar yadda kake ganin ta da nau'i nau'i din nan wannan haka to wuta ma in ga ma akwai duk abin da ranka baya tunani akwai shi a wuta shi ma to Allah ya kiyaye mu saboda haka ma da mace illa ma sha rabbuka sai wanda ubangiji ya ga dama to haka musu mutazila suka ce ba zai fita ba dan aljanna in ya shiga aljanna shikenan dama wannan an ce a tsana zai da mazu dan wuta kuma in ya shiga ba wani fitar da zai haka suka ce amma wannan kuma sai aka ce akwai lokacin da Allah Ubangiji zai iya fitar da su shine sai abinda Allah ya ga dama na wannan daya kaga wannan kenan sai wata maganar aka ce illa ma sha rabbuka akan maganar nau'in azabar ta su ne da aka ce lahum fiha a cikin su akwai a cikin ita wutar akwai zafirun kururuwa wa shahiqun da kuma wannan ihu ko kwashasheka to wannan abun sai abun da Allah ya ga dama na daga aqin wannan kururuwar ai kaga akwai inda yace wa iza ulqu fiha makanan dayyikan muqarranina da au hunalika subura kaga nan kuma subura za su rika kiran halaka la tad'u al-yawma suburan wahidan wa da'u suburan kathira ku nema da yawa ma in kun tashi to nan kuma sai aka ce wannan kalan nau'in ne yayin da aka ce akwai lokacin da za a fito da su daga jahannama a aje su a zamharir
wannan wani farfajiya ne na ita wutar ba cikin wutar ba sai abinda ubangijin ka ya ga dama kenan ko kuwa kullama madijat juluduhum badalnahum juludan ghayraha liyadhuqul azab shi ma wannan dan su kwankwade azaba to nau'i nau'i na azabar tasu din ba irin kala guda daya bace da irin kalan nau'in da ake musu na azaba din sai abinda ubangijin ka ya ga dama shine illa ma sha rabbuka din yayin da imamu suddi da yazo sai ce illa ma sha rabbuka da aka ce sai idan ya ga dama za su fita yace to shi kuma wannan Allah ubangiji ya saukar da aya madaniya wacce ta goge ta innal ladhina kafaru wa zalamu lam yakun lahu yaghfiru lahum wa la yahdihum tariqa illa tariqa jahannam khalidin fiha abada wa kana dhalika ala allahi yasira saboda haka da can an ce illa ma sha rabbuka a suratu hud makkiya sai wanda ubangijin kai ga dama ba za su dawoma ba amma yanzu ga madaniya ta zo ta ce illa tariqa jahannama khalidin fiha abadan wa kana dhalika ala allahi yasira domin karshe karshen suratul nisa'i madaniya ce ita kuma saboda haka an goge ta da wannan wa amma alladhina sa'idu bil jannati khalidin fiha ma damati samawati wal ardu illa ma sha rabbuka ata'ana ghayra majzut yace ita ma wata ayar madaniya ta zo wajen sa wal ladhina amanu wa amilus salihati سندخلهم جنات تجري من تحتها الانهار خالدين فيها ابدا لهم فيها ازواج مطهره وندخلهم ظلا ظليلا خالدين فيها ابدا سندخلهم جنات تجري من تحتها الانهار خالدين فيها ابدا ذاك دوما a cikin har abada saboda haka yanzu close chapter an gama ɗan aljanna za su dawama aljanna ɗan wuta za su dawama a wuta amma nau'in azabar ake magana wasu suka ce illa ma sha rabbuka din nau'in azabar da za a musu a wuta illa ma sha rabbuka nau'in ni'imar da za a musu a aljanna illa ma sha rabbuka sai abinda Allah ubangiji ya ga dama akwai hadisin da manzon Allah yake cewa ranar tashin alkiyama bayan an gama hisabi an gama komai za a ina ga al-Hafiz Ibn Kathir ma ya kawo shi a tafsir din sa sai za a zo da mutuwa asifa ta rago kyakkyawa ayi shela a ce to a kama shi a yanka shi an ce a yanka shi din a tsakanin wuta da aljanna to tsakanin wuta da aljanna kawai kenan a wani wajen da ba bakin aljanna ba ba bakin wuta ba idan Allah yana baka labarin wuta da aljanna sai ka rika ganin su kaman a jere ga gate din wannan ga gate din wannan amma sai kaje Allah ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wanda ya aikata kaza ko kanshin aljanna ba zai ji ba ita ko kanshin aljanna ana jin ta kamar tafiyar kwana 40 ko shekara 40 ko mil 40 amma shi ba zai ji ba wani sai ya dauka kenan tsakanin nan da nan akwai nisa ba ne a'a ba a bashi dama ya ji kanshin bane duk da kusancin shi da kanshin ai kaga Allah yana ga mana yana cewa qala qa'ilun minhum inni kana li qarin yaqulu a innaka la minal musaddiqin a idha mitna wa kunna turaban wa idha man inna lamadinun qala hal antum muttali'un fattala'a fara'ahu fi sawa'il jahim qala tallahi in kitta laturdin wa law la ni'matu rabbi lakuntu minal muhdharin yace daya daga cikin yan aljanna ne zai ce ni fa ina da wani aboki yana cewa kai kana ko daga cikin wanda suke a gaskiya a cikin abin da kake faɗa yanzu idan muka mutu muka zama turbaya za shikenan kuma za a kama mu a tashe mu ai mana sakayya qala hal antum muttali'un sai ce wa abokanan da suke hira dala ko za ku taya ni muleka ne kamar a ce a kai dai leka kai kada fattala ai kaga ba fattala u yace ba alamar cewa sun ce a kai dai ka dai leka dai kai da kake da abokin ka ne da ma ai leka kai fattala da ya leka fara'ahu sai gan shi fi sawa'in jami'a a tsakiyar jami'i kala yace tallahi na rantsa da Allah in ki talata bi saura kadan ka halakar da ni walau la ni'matu rabbi da ba da ni'mar ubangiji na ba da kuntu minal mudallin ni ma da ina nan tare da kai a wannan lokacin
ina ga dole sai dai mu kwana anan ku to ai to sai dai mu hakura anan to alai halin dai illa ma sha rabbuka dinnan akwai maganganu da yawa a cikin sa kuma dole sai dai mu kwana anan gobe in Allah ya kai mu in mun zo za mu karasa maganganun da suke wannan illa ma sha rabbuka kuma mu karasa ayar ata'an ghayr majzud sannan tukunna kuma sa'idu ma akwai qira'a akan ta eh saboda haka dole akwai qira'a da gobe in Allah ya yarda za mu yi اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون احسنه اولئك الذين هداهم الله اولئك هم المهتدون اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم اغفر لنا من خشيتك ما تحول بيننا وبين معصيتك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا ومتعنا باسمائنا وابصارنا وقوتنا واحيتنا واجعله الوارث منا واجعل ثارنا على من زنا ولا انصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا اكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا من لا يرحمنا اللهم لا تدع لنا ذنبا الا غفرته ولا هما الا فرجته ولا دينا الا قضيته ولا مريدا الا شفيته ولا فقيرا الا اغنيته ولا طالبا الا علمته ولا حاجه من حوائج الدنيا والاخره هي لك رضا ولنا فيها سلام الا قضيتها يا رب العالمين ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمه انك انت الوهاب وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد الفاتح القاتل وعلى اله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Thank you.